ƙwarewa kuwa. Wannan kuma farkin naka mutuwa za ka yi. Kware daga Allah gafarta malam. Malam ina yini? Ni na lafiya. Ya gida, ya aiki, ya lamura. Ya aka ji da almajirai. Wato malam naji an ce kana fassarar mafarki. To shine nazo wajen ka fassaran wasu mafarkai da rai guda uku. Yawwa. Naji an ce kana fassarar mafarki. Kwarai kuwa. Shine nazo ka fassaran wasu mafarkai na kwaya uku ringima. To kana sauraro na? Na farko na yi mafarki na ganna a tsakiyar ruwa teku kato ni kadai ina linkaya zindime me. Na biyu na yi mafarki na hau kan doki sai gudu nake cikudin. Na uku malam na yi mafarki a tafkeken gida na yi aure. Ya shek wa ala gafarta malam. To wa'innan mafarkai naka da kai ni dai kamar yadda ka sani mafarki na gaje fassarar mafarki na gaje shi ne daga wurin iyaye da kakanni na. Haka yake malam. Kuma ban taba fassarar mafarki an samu matsala ba. Wannan haka yake ai shi yasa ma na zo gunka. Yadda na faɗe shi haka yake faruwa. Saboda haka mafarkinka da ka fara yi na farko akan ka ganka a cikin teku. Kware ma kuwa. Kana linkaya. Wannan kuɗi za ka yi. Allah malam. Kuɗi za ka yi kware da gaske. Yawa malam ina jin ka. Za ka yi mai yawan gaske yadda ka ganka tsakiyar ruwan nan. To haka da ka zamo a tsakiyar rufin asirin Allah. Ka yi kuɗi sosai. Mafarkinka na biyu da kake magana akan kayi mafarkin cewa ka ganka akan doki. Kana gudu akan doki. To wannan kuma tsakaninka da mahassadanka ne. Mahassadanka ba za su taɓa cin maka ba. Za ka tsere wa mahasada duk wani kullun da za su rugo maka ba zai same ka ba. Allah ma. Kuma duk wa'innan abubuwan da su faru da kai ne a rana ɗaya. Allah ma. Yawa saura na uku mala. Ok, akwai na uku ko? Na uku kayi mafarkin cewa ka yi aure ka tare a cikin babban gida. Tankame me? Kai da matanka. Kwarewa kuwa. Wannan kuma mafarkin naka mutuwa za ka yi. Kware da gaske mutuwa za ka yi. Za ka mutu a rana ɗaya za ka yi kuɗi. A rana ɗaya da ka guje wa mahasaranka sannan a rana ɗayan za ka mutu. Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. A yau da ma.